Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Lawal Ahmad wanda aka fi sani da Umar Hashim a cikin fim din Izzasu. Insha Allah mu haɗa ku ranar Lahadi mai zuwa domin kallon Izzasu sabon salo a tashar mu ta Bakori TV mai faɗakarwa, mai ilmantarwa, sannan mai nishaɗantarwa. Kar ku manta kamar yadda muka gaya muku a baya cewa mun fara Izzasu ne ba don mu daina ba. Mun fara ne ba don mu bari ba, saboda irin fa'idarsa a cikin al'umma da irin faɗakarwar da yake a cikin al'umma da irin tunasarwar da yake a cikin al'umma. Saboda haka insha Allah mu haɗu da ku ranar Lahadi mai zuwa domin kallon Izzasu sabon salo episode 1 zuwa abin da ya sauka insha Allah. Nagode. Jama'a assalamu alaikum, sunana Jiya Aisha Muhammad Adam, Habiba a cikin fim ɗin Izzasu. Ku kasance da mu Izzasu sabon salo a tashar mu ta Bakori TV da karfe 8 ranar Lahadi. Ku danna mana kararrawa sannan ku yi mana subscribe. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Aisha Blodi. Hajara Abubakar Matawalle a cikin shirin Izzasu. Mu haɗu da ku a cikin shirin Izzasu sabon salo ranar Lahadi da karfe 8 na dare a tashar mu ta Bakori TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa. Nagode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana KB International Aliyu Alhaji Abubakar Matawalle a cikin fim din Izzasu. To kada ku sake a baku labari. Izzasu sabon salo episode 1 a tashar mu ta Bakori TV. Maza ku garzaya ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Da zaran mun dora za ku ji kwalam. Assalamu alaikum. Sunana Dahur Muktar Dutse. Salisu a cikin shahararren fim ɗin naku wato Izzasu. Izzasu sabon salo episode 1 ranar Lahadi da karfe 8 na dare. Ku yi mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawa a tashar mu ta Bakori TV mai albarka. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Fatima Ahmad Adam wacce ku fi sani da Hajiya Sara a cikin fim ɗin Izzasu. To masoya, mu haɗu da ku a Bakori TV don kallon Izzasu sabon salo. Ku danna mana soft, ku danna mana ƙararrawa a tashar mu na Bakori TV. Mun gode. Ku haɗu da mu a tashar mu ta Bakori TV da karfe 8 na dare ranar Lahadi domin ganin Izzasu sabon salo episode 1. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Nura Rabiu. Baɗa yaji a cikin shirin Izzasu. Ku kasance da mu ranar Lahadi domin kallon ƙayataccen shirin mai suna Izzasu sabon salo episode 1. Misalin karfe 8 na dare a tashar mu ta Bakori TV. Ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode. Sunana Salisu S Fulani kuma Jibrin na cikin shirin Izzasu. Mu haɗu da ku ranar Lahadi domin kallon shirin mu mai suna Izzasu sabon salo episode 1 a tashar mu ta Bakori TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Munir Solari a cikin fim ɗin nan naku Izzasu. Muna ƙara sanarwa da masoya masu bibiyar fim ɗinmu ku je tashan nan tamu ta Bakori mai albarka, za mu kawo muku shirin fim ɗin Izzasu sabon salo. Ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Fatima Hamza, PA a cikin shirin Izzasu. Izzasu sabon salo zai dinga zuwa muku a tashar mu ta Bakori TV din ranar Lahadi. Ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Sabon salo. Izzasu sabon salo. Izzasu sabon salo. Izzasu sabon salo.